wannan ya riga lalace yana no. Ina mamanki? Sorry, please, I have to get that reaction. That was good. Where's the cup? Allah shi yawan dariya ba. Sorry. Wai na mata ba ma gani shi dariya ba. Alright, ready to roll. Picking up on the girls. Lokacin da yawa ni ne jagora lokacin. Au jagora kai makawo ne Obasanjo. Wannan yana kai mai jagora. Lokacin da yake abu na gone an fi son mutum da yake karkara. Oh, karkara. Karkara ai ina nufin kauye kenan ko? Yawwa. Kai mai ronka kai Menene haka? Menene haka kake yi wani no? Ka bar su mana me suke yi? Ba ya kawo ne munafiki waye sako ka mijina ne wanda zan aura. Toriyo lo in ji Yarbawa. Mo pe wato wani karami yana ni saka kai. La ilaha illallah. Ni ba sai da wani abu ya faru ba. Ba sai da